Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasinmu ne za mu yi muku shine akan yanda za ka yi chatting da lambobi. Kamar yadda kuka sani, idan mutum zai yi chatting zai rubuta abin da yake so, misali assalamu alaikum, wa alaikum salam, ya kake, kwana biyu da sauransu. To wannan application ne wanda zai baka dama ka seta da nambobi, misali number 1 assalamu alaikum, number 2 wa alaikum salam, ko number 3 ya kake, ya kwana biyu, duk yanda kake so. Application ne wanda zai kawo ma sauki wajen in kana chatting. Mutane da dama za su rinka mamaki mata yadda za ka rinka yawan mai da reply da sauransu. Za ka danna number kawai ya ma reply din abin da kake so ka faɗa a lokacin. To wannan shine fikiran wannan application din. Sannan idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗin tamu, ka dawo da ƙasa za ka ga alama a subscribe, ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙarawa. Sannan ga application inda za mu yi amfani da shi nan, za mu ajiye muku link ɗin da za ku yi downloading ɗinsa a description na wannan bidiyon da kuma nan ƙasa wajen comment. Sai ku je ku ɗauko shi. Bayan kun buɗe shi kamar yadda kuke gani, za ka zo ta nan ka san inda aka sa enable, ga nan za ka yi enable ɗinsa. Bayan ka enable ɗinsa, ga nan zai buɗo maka, ka buɗe shi daga ciki. Kun gani ga nan kamar yadda kuke gani. Idan ya kawo ka nan sai ka duba application ɗin a nan, sai kai on ɗinsa. Misali kun gan shi nan, ga nan text ban, ga nan za mu yi on ɗinsa. Sai ka danna alloy. Bayan ka danna sai ka fito gaba ɗaya, ka dawo cikin fuskar application ɗin kamar haka. Bayan ya buɗo ma fuskar application ɗin kamar haka, za ka zo nan sama wajen ɗaguwan nan uku, za ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zo ka shiga setting. Bayan ka shiga setting ya kawo ma rubutu kamar haka, sai ka zo ka shiga wannan na farkon. Bayan ka shiga sai ka zo nan ga yana inda aka sa smart case, za ka duba kayan wannan da ke a kashe ɗin nan. Idan a buɗe yake za ka kashe shi, ka bar shi a off kamar yadda yake haka. Bayan ka seta shi haka yana a kashe, sai ka zo ka fita. Bayan ka fita za ka dawo nan fuskar application ɗin, sai ka zo nan ka taɓa wannan alamar fita plus. Bayan ka taɓa sai ka zo nan wajen, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa a nan wajen alamar abin rubutu, za ku ga wajen guda biyu ne, ga wani nan a sama, ga wani na ƙasa. To in ka tashi sai ka zo na ƙasan, sai ka rubuta abin da kake so. Misali bara mu zaɓa abin da muke so mu rubuta. Misali bara mu ga, sai ka duba wani abu wanda kake yawan yin magana da shi a WhatsApp, kamar misali sallama. Bara mu rubuta ga nan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Misali kamar haka, kun ga ganin na rubuta sallama. Sai ka koma daga nan sama inda ka sa shortcut, sai ka zaɓi number da kake so. Misali number 1, ina so da inda dana number 1 sallama ta bayyana. Misali ga nan kamar yadda kuke gani, sai ka dawo nan, ga nan kuna gani, za ka yi haka. Bayan ka yi, ga nan ya yi 7 a kai, kun gani ga nan number 1 assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani sai ka yi back. Yanzu misali bara mu gwada mu gani, ga nan na shiga cikin WhatsApp ɗina kamar haka. Misali idan zan yi sallama, ga nan baran zai duba inda misali in zai magana, misali kamar nan, za ka zo ka taɓa wajen rubutun kai tsaye kamar za ka yi rubutu. Bayan ka taɓa sai ka danna number 1, tunda number 1 ne, kuma ba number 1 ba, duk number da ka san kasa kana danna rubutun zai bayyana. Misali number 1, kun gani ga nan assalamu alaikum, kun gani number 1 ga nan ya bayyana sallama. Ga nan kana taɓa, ga nan zai zo, kun gani assalamu alaikum, shi ya kawai za ka yi.
kuma koda ma wani namba ne, koda kuma me kake so za ka iya yin su koda sun fi guda 50. Idan kana so ka ƙara wani ga inda za ka shiga na alamar plus, sai ka zo ka koma inda ka shiga ga nan kamar yadda kuke gani, za ka zo ka taɓa nan shortcut namban kenan, ga nan kamar yadda kuke gani shortcut namban na ƙasa kuma abin da kake so idan ka taɓa namban ya bayyana. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Wanda bai danna mana alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora su. Idan ka ji daɗin bidiyon nan ka danna mana alamar